Fina-finan da aka fi kalla a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood masana'antar shirya fina-finai ce wadda suke fina-finansu da harshen Hausa. Suna gabatar da ayyukansu ne mafi yawanci a arewacin Najeriya, sai kuma kewayen maƙota irin su Nijar, Mali, Ghana da kuma sauransu. Fina-finan Hausa dai sun kai ƙololuwa a Afirka, suna cikin fina-finai na gaba-gaba waɗanda aka fi kallo. Wannan kuwa ya samo nasaba ne saboda yawan Hausawa a Afirka, musamman Afirka ta yamma. Fina-finan da aka fi kalla a manhajar YouTube a masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood, guda 10 daga cikinsu su ne kamar haka. Akwai fim ɗin Jagora, wanda yake iya samun kaso 1 cikin 100 na makallata a Hausa. Na tara kuwa shine fim ɗin A Cikin Biyu, wanda yake samun 2.8 na makallata. Sai fim ɗin Farin Wata, wanda yake samun kaso 3.5 a cikin fina-finan Hausa. Sai fim ɗin Auduga Dara, wanda yake samun kaso 3.9 na makallata. Fim ɗin Ɗan Gwamna kuwa yana samun kaso 4 cikin 100 na makallata. Shi kuwa fim ɗin Gwaska Sabon Salo ya iya samun kaso 4.4 na makallata a cikin kwanaki 5 kacal. Fim na 4 a cikin fina-finan da aka fi kalla kuwa shine fim ɗin Kishiyata, wanda yake iya samun kaso 8.5 na makallata a cikin kwanaki 6 kacal. Fim ɗin da ya zo na 3 a yawan makallata a Hausa shine fim ɗin A Duniya, wanda yake iya samun kaso 9 cikin 100 a cikin kwanaki 8 kacal. Fim na 2 kuwa da ya fi samun makallata masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood shine fim ɗin nan na Izzat So, wanda yake iya samun kaso 17.1 na makallata a cikin kwanaki 5 kacal. Fim ɗin da aka fi kalla a masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood kuwa shine fim ɗin Labarina, wanda yake iya samun kaso 45.1 a cikin kwanaki 7 kacal. Wannan yana nuna cewa fim ɗin Labarina shi aka fi kalla a masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood, sai kuma Izzat So, sai A Duniya, sannan kuma Kishiyata, sai Gwaska Sabon Salo, sannan kuma sai Ɗan Gwamna, sannan kuma Auduga Dara, sannan Farin Wata, sannan kuma A Cikin Biyu, sannan kuma fim ɗin nan na Jagora. Su kallo a biyo mu a shirinmu na gaba domin jin wasu abubuwan da suke faruwa a masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood da kuma shafukan sada zumunta na zamani da suka hada da Facebook, Instagram, TikTok da kuma shafin X. A biyo mu a shirinmu na gaba. Mun gode.